Arewa Blog TV, tashar al'umma. Kusan me yasa na tara ku gaba ɗayan ku? Ina so in ji korafin ku ne dukan ku. Jiya na zauna da daddare na yi nazari. Zan yi abin da ƙasa ta za ta yi fahari. Ina son kowane ɗan ƙasa ina biyan shi. Abin nufi zai fara ɗeban albashi. Mr. President, ka ɗebo abun nan da zafi. Ka bar su yadda suke ni ina ga yafi. Ta yaya ba a ce wai kowa sai an biya shi? Bayan kun san ƙasar nan yadda take da bashi. Gwara ma maganan ka na ƙarin albashi. Magana ma na ƙarin albashi bai taso ba, saboda za mu jikata president ka duba. Fanni na 'yan kasuwa ya kamata mu duba. Mu karbi nefa zai fi kawo riba. Kuna ta magana kuma tabbatun tsaro. Mun rufe boda amma har yanzu ba tsaro. Kuna son wata ƙasa da ce ƙasar mu ba tsaro? Ni ina ga yallaɓai kawai a inganta tsaro. Yallaɓai maganan da ake akan tsaro, security ne ma fa suke karɓan cin hanci. Cin hanci ne kawai yake circulating. A ƙara albashi ina ga Mr. President ya fi. Matsala na kidnapping shi ma yana damun mu. Yan ta'adda su ne suka zagaye ƙasar mu. Wasu ma suna tunanin ma fa da hannun mu. To gwamnati in bata duba wannan abun ba, me za ta yi kuna ji na ce ku bani amsa. Haka ne maganan ku duk yana da muhalli. Malami baya rubutu dole sai da alli. Shugaban tsaro yanzu yana ƙasa na Mali. Gobe zai dawo jibi dole ne ma mu zauna. Arewa Blog TV, tashar al'umma.